ni a sanina ban da dadan naja haka ta gaya mu kuma mahaifiya ta bata mun kariya ba haka zalika mahaifin ma ba zai maka kariya ba kai kuma awa halattaccen dan gidan alfin digine wanda ya wuce ka a bakin kofa yayin da kake neman izinin shigowa dallaki man shiru haba malam kai wani irin mutum ne da bai san darajar mu ta ba ba da kai nake ba wannan magana ce ta tsakanin mu ni da ita masoya guda biyu masoya da wannan dabi'ar ta ka dauki kanka a matsayin masoyi in dai haka ne ka wulakanta soyayya kai da maciji ne wanda baka ramin kanka ai ko ni ko nake ramin kaina dan ku tun kafin aifi uwar mai sabulu balbela take da faranta idan ka kuskura ka zage ni sai na kwakkwada mamaye